الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا رب بير غوتن سفر هجر منزل الله صلى الله عليه وآله وسلم تنار دبو دايا دداري هدو دتلاتن دترا ديري دا اشرن دا بير غوتن اكتوبر shekara ta 2017 wannan shine kasan na 82 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin kitabu shari'a na al-imam al-muhaddis abubakar muhammad bin al-husayn al-ajuri Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi kamar yadda ƴan uwa suka sani muna bibiyan sharhin az-zari'a ila bayani maqasid kitab ash-shari'a na fadilati sheikh al-allama rabi' bin hadi umair al-madkhali Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi a yau mallan zai shiga mana wata gaba mai matukan muhimmanci a cikin wannan sharhi da yake inda yake zikru ba'd ahammi sunan al-khulafa'i ar-rashidin radiyallahu anhum anan mallan zai ambata mana wasu daga cikin mafiya muhimmancin sunnonin khalifofi shiryayyu kamar yadda muka sani a hadisi annabi ya ce alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa to menene sunnatul khulafa dama sunnatul khulafa na da bambanci da sunnatul rasul koko ba su da bambanci shine mallan zibi zai bayyana mana kuma yayi mana bayani dalla dalla don mu gane mu fahimta me ake nufi da sunnatul khulafa Malai yace fa min ahammi sunanul khulafa'ir rashidina yana daga cikin mafi muhimmancin sunnoni na khulafa'ur rashidun at-tamassuku bi kitabillah shine ruku da littafin Allah khulafa ba abin da suke ruku da shi a matsayin sunnar su mafi girma kuma mafi muhimmanci irin littafin Allah mala yace walaiti samu bi hablillahi azza wa jal da kuma kankame tauhidi igiyar Allah ruku da ita aiki da ita kira zuwa gare ta ba ta kariya da tsayawa darram akanta wannan shine sunnatul khulafa kisa duk wanda yace maka ai da ma an ce abi sunnatul khulafa kace akan da kake shine at-tamassuku bi kitabillah wal itisam bi hablillah duk mutumin da yake neman kariya yake neman tsaro yake neman fakewa da igiyar Allah madaukakin sarki to Allah madaukakin sarki ya isar mai kuma Allah madaukakin sarki zai kiyaye shi wa muharabatu shirki wa muharabatu albida ala ikhtilafi asnafiha yana daga cikin sunnonin khulafa shine yaqan bid'a yaqan shirka da kuma kowane irin kala da sunfi da yanayi na shirkar da kuma bid'ar ma'anan wannan su khulafa da annabi ya ce abu tafarkin su kun ji aikin su fada da shirka fada
da bid'a karama da babba, shirka da bid'a na birni da na ƙauye, ba wanda suke saurara ma. Fa min huna jalada Umaru radiyallahu anhu a subayghan wa nafahu, wannan yasa sayyidina Umar ya dage da ki Subayg kuma ya kore shi daga Madina. Wa ibn Umar wa kathiru min as-sahaba tabarra'u min al-qadariyya, ga Abdullahi dan Umar da kuma da yawa daga cikin sahabban annabi sun yi bara'a baram baram, sun bayyana ba su ba yan qadariyya. Wa haza mudawwan minhu ma huwa fi sahih Muslim, malai ce wannan fa yana nan rubuce musamman cikin sahih Muslim, wanda al-Imam Muslim ya fitar da wannan asari na Abdullahi dan Umar a cikin littafin shi as-sahih a kitabul iman juz'in farko shafi lamban hadisi na 36 shafi na 36 a hadisin farko. Haka al-Imam Abu Dawuda ya fitar da hadisin a cikin as-sunna a lamba hadisi na 4695, Tirmidhi a cikin kitabul iman a lamba na 2610, haka al-Imam an-Nasa'i a cikin al-Iman wa shara'ihi a lamba hadisi na 4990, al-Imam Ahmad ya fidda shi a juz'i na 2 shafi na 107, Ibn Hibban a lamba hadisi na 168. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Ma'anan wannan shine sahabban annabi dungurungum a karkashin jagorancin khulafa'ur rashidun sun yaki bid'a, sun yaki shirka, sun yaki kowane irin karkace ma addini, ba su mujamala ba, ba ce ai abu sannu sannu, ai kila waɗanda suka zo ana sa ran nan gaba wannan bid'an da suka kawo ko shirka ai za su tuba, ai a sassauta magana, ai ai mu'amala da su, ai ai hudda da su, ai a dauki komi ba komi ba, kar ku manta da ƴan uwanmu ne, wannan munafinci ne. Bayan da zai mutum ya zo da abin da zai bata addini, ya rikita zamantakewan al'umma, ya rusa komi, a ce wannan mutum wai abin shi, sannan har yanzu wai yana da daraja a cikin addini da ba za a iya faɗin gaskiya kan abin da yake na ɓanna ya bari ba. Shi dan me ba zai haƙura ya bar abin da yake wanda ya saba ba, dan me ni ne ba zai iya irin wannan haƙurin ba. Me zai sa a ce waɗanda suka yunƙura suka ce abin da yake shi ne babu kyau su ne za a ce su yi haƙuri su bari? Ina gani ya kamata mutane su yi makansu adalci. Wanda ya zo da ɓanna, wanda da ɓannan babu ita, shi yake ce ma ya bari. An gane? Ba waɗanda suka ce a koma asali wai kuma su ne za a ce wai su yi haƙuri su bari ba. Ai na ke irin wannan hukunci na banza wai tukuna. Mutane zo da ɓanna wai har yi wai lallashinsu ake yi, wai tattashinsu ake yi, masu lallashinsu da tattashinsu me zai hana ba za su haɗe da su gabaɗaya su ci gaba ba mana? Kun gane wannan da kyau ko? Kiza jama'a bari ku ji. Wallahi al'azim ba maganin canji a cikin tafiyan da muke yi. Duk wanda yake ganin akwai wani wanda sai da shi sannan harka zai yi don Allah ya sa kai da Allah, idan ya bata mana lokaci kuma idan ya zuwa mana da munafinci a cikin tafiyarmu. Bayan da za a yi kun shaida mutane maɓannata ne, suna da mummunar aƙida da miyagun manufofi, ba su da gaskiyar mu'amala, macuta ne maha'inta ne, abubuwa sun tabbata ƙarara, waya ce wai har yau kuna raba ƙaba, kuna nan kuna nan, jama'a ba za mu iya wannan abubuwan ba, ba za mu iya rayuwa da irin wannan ne fakar ba. An gano wannan da kyau ku? Wallahi ba za mu iya wannan ba. Kuma soye-soyen zuciya da mutane suke ɗaukowa ku shike kai sai yake baro su. Kuma wannan sai ya bayyana maka yayin barin ka duniya. Wallahi ran da za a ɗauki ranka ba kana raba kafa ba, wallahi za a ga musiban wannan abu. In za ka tsaya ka tsaya, in za ka tafi ko ka tafi kawai, ku daina nufaka. Duk wanda yake ganin tsayuwa akan sunnan da muka ce a tsaya a tabbatar da bin alkur'ani da sunna,
da ruko da igiyan Allah na tauhidi na kwarai da rushe bid'a da yakan shirka da tabbatar da tauhidi da gina abin da yake shine daidai wannan bai mai ba da Allah ya koma ya zauna tare da waɗanda yake tare da su na banna kun gano wannan aqida ne in ta lalace sai ga mutun yana neman abokan mu'amala na zahiri wanda suke da gurbataccen aqida irin nashi saboda ai ba za ka iya ganin aqidan da ke cikin zuciyar mutun da halin shi ba ba za ka iya ba amma mu'amalan shi ke bayyana ya cikin yake al arwahu junudun mujannada jama'a mu daina yaudaran kanmu kun ga ba zan taba mu'amala da mutumin da yake da irin waɗannan ɗabi'un da sahabbai suka yaka ba kowaye shi ya ga duk san wannan wanda yake ganin ga wasu mutane yana musu kyakkyawar zato da fahimtar zai iya tafi tare da su ana tafiya ana musulunci ana kafirci ana munafinci ana sunna to da Allah jama'a ya janye daga nan ya je su haɗu kaukar wanda ya ƙara bata mana lokaci ba zai yi mu zama sakarkaru ba mu san abin da muke yi ba ba zai taba yiwa mu zama haka ba akwai fa ɗaya daga cikin mu nan fa bari mu fito mu gaya muku dan ya kamata su san na fa sani an gane ya kamata su san na sani duk irin wannan nifakar da ake ya zo karshe duk wanda ya ƙara nan fiyarin nashi daga wurin na ya kawo ku san wannan dan ba zai kana tare da mu kana munafuntan mu ba mutane ne suka bayyana kimma addini inda kini na kasuwanci ko na wani abu wannan fa abu ne mai sauki dan adam na iya wannan tintinai duk wanda ya kika cikin addini to wannan shine asalin makiyanka la yanhaqumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din duk wanda bai yake ka dan addini ba wannan mu'amala da shi da sauki amma wanda yake ka dan addini zai yake ka a komi an gano wannan zai yake ka a komi sai fito na bayyana ma mutanen nan kun ga yan tsallaken can kuna da matsala da su ku taka tsantsan wajen addinin ku da mu'amalan ku da komi na ku za ku sha mamakin rayuwa wai saboda nifaka wai shi wannan sai ya kauce ma abin da yake tsammanin ni fa zan iya mashi fa wai sai je hada kai da ɗaya daga cikin waɗancan maciya amana marasa gaskiya masu gurbatacciyar aqida wai ya tsaya mashi goyi bayan shi wai yana neman aure wai ya taimaka ya mai kamfani ya aure wanda cutar wanda aka yi mashi shi fa da ya je wannan shi ya shirya yadda za a cutar da shi wanda shi ya shirya yadda aka cutar da mai wurin ba cutarwa na kuɗi cutar da iyalan shi cutar da da'awan shi cutar da komi shi ya tsaya ya tsara di yadda za a yi in an saci kwabo shi ya fara bude kofar yadda aka sata in an daki wani ko an zalunci wani shi ya ba da fatawan farko a fara wannan abu wai sai ga wannan da muke tare fa wai ya lallaba ya je ya hada kai da wancan wai yana neman yeme hanya wai yana neman wata ƴa zai aura wanda a lokacin da yana fa neman wannan yarinyan fa taro muke yace shi yana neman wanci aka ce ba za a bashi ba wai sai sadada ya koma wajen wannan wai yana kokarin waye mai hanya ran da ake abu ranar suka gaya mai suka ce ga wani ya zo yana kaza yana kaza an gaya mai ba zai nasara ba ko sai ni dariya na ce ga magani a gonan yaro ya tafi me ya tafi wani iskanci a wani wuri wannan ke nuna cewa ɗabi'unsu iri ɗaya ne inda ba ɗabi'unsu iri ɗaya ba ne zai tsaya a gwagwarmaya da shi a inda yake me wannan zai iya maka da suka je suka tsayin ya iya mashin ya iya dama ba zai yi ba har yau kana gaya mutane magana ne wai za ga wa a lokaci dai suna ganin suna da wata hikima da wani dabara yanda za su iya su tsira daga wasu abubuwa nan ne ma wani magana na jakunni shi nace kaga wani da wani makiyinmu ne a addini ka daina kallon wai ana sallama ana dariya dama suke nema yau da za su samu dama mafi girman daman da suke nema ni suke neman su kashe a duk duniya da kuma duk wanda suka san in sun kashe shi to tafiyan nan za ta duhu kusa cika hankali duk wata mu'amala da duk wata hudda ka janye da su so da su baka mamaki
kaifa ka gansu ne rana tsaka ni kuma a gaba na ka haife su kaga ka tambi ka sanin su in fi ka sanin halin su ke dauki magana da nake maganan banza ne sai da suka ne musu kashe shi nan da daddare sannan yi fargan jaji yi fargan banza nan zan kira shi in ce suwa da suwa ne kai hankali fa ka gansu dare daye ne baka san su baka san halin su ba ni kuma ina da alaka da su saura kai hankali na san su har yau yana kan wannan kuskuren zamu eliminate nashi daga cikin tafiyan mu saboda bayan da za a rika biyowa ta da ta wurin shi ana shigo mana da nafaka cikin tafiyan mu saboda cin da bai san kanshi ba kuma bai san mutuncin shi ba bai san namu ba ko bai san mu ba biki muka dauki addini ba wannan shine ra'su amalina kan kudin mu ba za mu sakace da wannan ba jama'a wannan shine sunnatul khulafa ya kan bid'a sai suka ce mai al-ikhtilafi asnafiha din yanda sunfinta yake ta mu'amala ce ta dabi'a ne ta tsantsan addini ne ta aqida ce to ko menene karamanta da babbanta jama'a ba mu da sassauci akan irin waɗannan abubuwan kaga mun yi sassauci mu'amala ce amma daga ran da muka cewa mu'amala da kai zai kai ga aqidan mu zai kai ga addinin mu wannan mu'amalar zamu katse ta annabi yana kallon dangin shi a makka saboda harkan ta gitta da addini yemi ya katse kai kafa annabi ne yasa jama'a kowa ya shiga taitayin shi ka haska kanka ka san me kake yi kuma duk wanda yake wani nuku-nuku ya san fa ina kallon shi ya kamata ka san da malami da mai kudi da dan siyasa da shugaba kunnuwan da suke da shi yafi naka yawa fa adadin abin da suke akai yafi naka karfi ya ka riga san wannan zaka je kai abu a karkashin kasa kana tsammanin wai wannan abin ya boyu wanda kai da shi dan neman fada shi zai je fara gaya musu ya ka riga san wannan duk mai hankali da tunani da kan gado ya gyara mu kanshi zama ba za mu sassauci akan abubuwan da muke ba babu wannan tunda dai ba kuskure muke yi ba kuma akwai wanda ya gano kuskure dan mun tsaya kan aqida da tsayawa kan abin da ya shafi tauhidin mu da fada da bid'a da shirka al-ikhtilafi asnafiha wa anwa'iha to zai mana tambihi ya gaya mana yanda abin ya zama ba daidai ba wannan shine sunnatul khulafa ga wani sayyidina Umar zan zo zo muku tarihin shi sai da yasa aka bashi kashi sannan ya kore shi a Madina sai da yasa aka bashi kashi sannan yasa aka kore shi ya kare ku san wannan yasa duk wani wanda yake da burbushin shiriri ta da shirme ku kamar ma zai koma gyara ke maza tun kafin mu waiwaye shi da ya kawata mutane su san wannan wannan tafiyan ba za mu nafance ta ba wallahi in ku to mai amfani saukan suratul tauba da sauran sufofi da surori da suka fallasa asirin munafikai kowa ya shiga taitayin shi kowa nan ba wani yaro fa da sanadiyar rudewan shi kenan yayin koro alalace a gurbace kowa ya san tarihin shi bai da kyau ana nan a wannan yanayi sai ga wata yarinya yana so tun ma bai da alƙibla kawai sai kowa masallacin yan dariƙa da shi ake wazifa shi ke kiran sallah shi ke komi wai dan su ba shi yar na farko ya kasa fahimta su irin waɗannan mutane da suke rayuwa suka kama bid'a su fa suna yin addinin yanda za su rayu ne kudi suke nema da addini shi yasa suke rubutun sha shi yasa suke laya shi yasa suke oru shi yasa suke bokanci suke tsafi suke komi su mara maka rashin gaskiya baya ko da wanda za a je wajen shi baya wannan yana tare da masu yi akwai wani nau'i na corruption tare da su suna zuwa suna kudi ake ba su su daura aure a ba su kudi sai addu'an bakwai na uku na shekara su ansa kudi sai fidda'u su ansa kudi su yan corruption ne sai je sai makali a jikinsu da ya nemi shawara na yana son yan da ce mai ne ya je nemo kudi dan ka zo kana sharan masallacin bid'a kana kiran sallah kana waye ba su baka yar ba kai muridinsu ne ya za su ba muridi kaga kidahumanci kenan ana nan da aka buga wani mai yan sallah ya dauke yarinyan aka bar shi shikenan wai daga can ne fa sai tsallan badake kawai sai ce ya komo sunna kaga me ya koro shi zuwa sunna rashin aisan ba bashi mata ba da an bashi fa da yana can an gani addini suke nan me za mu samu
to irin waɗannan mashirmantan jama'a sune zamu sa ido ko su shantakar da mu su yaudarar da mu akan harkan addinin mu da gudanarwar mu irin waɗannan mashirmantan da ba san manufa ba san me suke ba su ma san ciwon kansu ba shi yasa ina gaya muku kowa ya shiga tetayen shi kuma kowa ya san inda yake ciki kuma ya san abin da yake yi wannan sunnatul khulafa in ya kama ka zo da abin da sai mun baka kashi sannan mu kore ka ko Allah sai mun baka kashi sannan za mu kore ka in ko muna ganin ka da kila kana da yanda zaka canza za mu ce to tafi inda zaka kaka bata mana sauran jama'a in ga ce to ai na ga tabbai ga Umar yayi ai Umar gwamnati ne Imam Malik wani ya zo mai tambayin bid'a ya ce a fita da shi to ya danganta kawai ga yanda za a yi shi sa kowa ya shiga tetayen shi duk wanda bai gyara zaman shi ba ko to ya gyara kada hukunci biyo baya ka ce ba taba fadi ba wannan magana an riga an fadi ta ta kare kenan Allah madaukin sarki ya sa mu dace mare ya ce wa minhu ma huwa mazkurun fi kutubit tarikh daga cikin ire-iren waɗannan maganganu na sahabbai da tabi'ai dangane da kimbin bid'a da kyamansu da adawa da su malamai sun ambaci wasu su a cikin littattafan tarihi wa kutubal aqaid da kuma littafan da ke bayani akan aqidu fa hadha sabilul mu'minina wannan shine tafarkin mu'mine ala sabilul misal malaci ka duba littafin al-ibana ta ibnu batta a juz'i na biyu shafi na 56 zuwa shafi na 60 da kuma shafi na 125 zuwa 173 wa sharhu li'tiqad ahad as-sunna na al-imam al-lalaka'i a juz'i na 4 shafi na 659 da 600 zuwa 678 duk wannan malamai sun bayyana irin waɗannan abubuwa jama'a bamu fifita mu'amala akan abin da ya shafi aqida aqida ita ce abun farko idan aqida ta samu duk wani abin da zai biyo baya wannan riban kafa ne amma aqida ta lalace ta gurbace to kuma duk abin da zai biyo bayan wannan shi ma me zai zo a lalace zai zo a gurbace zai zo Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin malaci yati na jahami نقول له اتبع سبيل المؤمنين مثال اذا بجهمي يزو منا cewa zamu kai ka bi tabarkin mu'mine ittabi sabil al-khulafa'i ar-rashidin alladhina ma ja'u bi mithli hadha al-bid'a ka bi tafarkin khulafa'u wanda su ba su zo da irin wannan bid'a ba min ta'til sifat na kore ma Allah sifofi wa ya'tina qadari haka ba qadari za ga yazo mana نقول له ذا مچمي والله الصحابه كانوا مؤمنون بالقدر سو صحابي سن ايماني ده قدره وما احد منهم كان ينفي القدر باب داي daga cikin su wanda yake tunkude kaddara الصحابه وعلى راسهم الخلفاء الراشدون سو صحابي kai jagororin sahabban sune khulafa'u وهكذا ياتينا اي شخص باي بدعه هكذا ga mutane suna zuwa mana da bid'o'i na qulu lahu haza kunga wannan abinda zamu ga ya musu kenan anta khalafta sabilal mu'minin kaifa ka saba mutafarkin mu'minai ba akan turban su kake ba ba ka tafiya akan daidai ka saba mai yanda suke ka bar naka ka biyo nasu kamar yanda muke bi jama'a ba wanda ya isa yazo da ra'ayin shi da son zuciyin shi ya samu bar asalin addinin mu din shi ya gara ku san wannan in yazo da abin da ba daidai ba addini shi za a ci ya bari haka ya ba abin da aka yi na farko in bai bari ba jama'a mu sai mu ci tafi ko mu tafi ɗayan biyu ne ya gara ku san wannan ba ma sakaci da aqidar mu ba ma sakaci da abin da zai lalata mana mu'amala ko aka dabi'a ko wani abu da yake da alaka kai tsaye da abin da manzon Allah ya zo da shi an gano wannan da kyau ko shi yasa lokacin da Allah ya mallan rasuwa da aka ci amanan musulunci aka ci amanan da'awar aka ci amanan shi aka komo kudi ake son a samu tsiyatsiya aka lalata da'awar muka ce a bari aka ki sai muka jin jikin mu an gano wannan da kyau
shisa in ba ku fahimci yanda muke gudanar da da'awa ba kun dauka mu muna addini dan mu samu kudi ne ɗan bokon ciki su sun gini ne dan su samu kudi inda ba dan su samu kudi ba da sun yi karatun addini cikin su akwai wanda ko fata bai iya kanta da daidai amma yayi dumu-dumu a da'awa kamar na malam a ciki su ne jagorori ko fata ya ka tsare shi kace ko ya karanta ko a yanka shi wallahi sai dai ka yanka shi gara fata wancan mataimakin shugaban kasan so miliyan da nashi na rantse muku jama'a bai iya komai ba amma kuma su ne masu fada a ci an gano wannan da kyau ko a koma harkan da ake na farko da aka mutu aka bar mu sun ce a'a an samu kudi jama'a kudi ne kai mu bata mu kan mu lokaci a iska kan kudi in kudi ne protocol za mu ci ko mu je Lagos ko ga gamma Abba ko Enugu ko mu je mu tare a Kano ko mu je Kotonu ko mu tafi Dubai ko mu tafi Turai ba gashi nan suna shiga jirgin ruwa su mutu shahidan kudi ba kuma da sai mu je mu shahada a nan jama'a mun gano wannan da kyau ko ba ne ya kawo mu ba wasu daga cikin su kuma miyagun akidu suke da shi an zo an kafa su ne a cikin da'awar domin su yi ma da'awar zagon kasa mun gano ne shi mai gidan ya sani kuma da yawa daga cikin su sun sani yana kwantawa ya mutu yan tabligh da khawarij da wanda suke da bid'a na shi'anci suke hijacking tafiyar shi sa matsalan da aka samu aka samu bukatun su shine su kwantar da tafiyan su nakasa ta kuma sun duk wanda zai tsaye ya ce sunna ya ce a tsaya kan wannan sun mai sharri sun mai kage an daki wani amma wani sharri tafiyan ta kai kasa su kuma yan bokon sun wawashe kudin kaka ta mutane sun wannan ba za mu tsaya bata mu kan mu lokaci kan babbalun ba an gano wannan da kyau kan babbalun wallahi ba za mu bata lokacin mu ba ya kata kusan wannan wani yanzu ci tumali ya kamata a rarrafa munafinci ba kenan nifaka kenan fa ba ma irin wannan mujamala tun asali kar ai Allah madaukin sarki ya tsare mana imanu shi da duk wanda ya zo da abu sai mu ce bari sahabbai ba haka suke ba ka saba musabilal mu'minin ka dawo in ba ka dawo ba to tafi in ka ce kai ka mori zauna mu sai mu tafi kawai shikenan malai ya ce wa man yashaqiqir rasula duk wanda ya saba ma annabin min ba'di ma tabayyana allahul huda bayan da shiriya ta bayyana mashi wa yattabi ghayra sabilil mu'minina kuma yi ta farki ba na mu'mine ba nuwallihi ma tawalla za mu jibinta mai abin da ya jibinta ma kanshi wa nuslihi jahannama kuma karshe jahannama ce makoman shi wa sa'at masira tar da makoma irin wannan duk wanda ya bi ta farki yace zai bi alqur'ani da hadisi amma ba na sahabbai ba ba na khulafa'u ba to karshe jahannama za ta kai shi mun gane na gaya muku a baya kar ku manta idan ka ga mu'amala ta lalace ko ka bincika dama aqidan da ke cikin zuciyar mutum tun asali ba na aqidan bane dama yake nema wani opportunity yake nema shi yasa yan bid'a suna da zumunci na aqida za ka ga mutum mukhawariji ne amma yana taqiya za ka ga dan tabligh da taqiya za ka ga dan braza da taqiya za ka ga dan kaza da taqiya suna da aqida irin wannan ta taqiya dan cimma manufofinsu mun gano wannan da kyau domin su cimma wannan manufan nasu kuma wannan kwanta-kwanta ita ne suke ma da'awan albaniyai ita ce exactly ba wanda ya sai sa mu boye hakika ita ce gaskiya abin da ya faru kuma dukan ku kun san haka sai dai ne faka in wani munafincin shi ya kai geji ina ganin shi a dai bari a bari a bari a bari to ga wannan great one munafiki ne saboda barin zai kai ga sauran abin da ya saura na da'awa da aqidan da ake daura mutane akai ta rushe dan wani yana neman wata daukaka ko kudi ko wani abu in ba haka ba da sai a ce da yarasin ina ko kai da'awan daga inda take dama ya rayi ne ya gini ya rayi ne kaza in ginin ne sai mu tambaya da kudin uban wa ake yi an gano wannan da kyau ko da kudin uban wa ake ko wanda uban shi ya bar kudin ko yake kawo ai ko ko da kudin shi ne dama shi da ya mutu jama'a ya kamata ku san wannan ba wanda za a kara wa mujamala ina ga mutane maganganun banza maganganun jahilci
kuna sata kuma kuna cewa wai ga wai abin da za a yi ai mun yi kaza mun yi kaza sai mu tambaye ka da kudin ubanka kake eh ko da kudin wa sannan nawa ka samu nawa ya saura kun ga wannan nake ko nawa ka samu nawa ya rage dole a faɗi wannan maganar bayan da za a yi shiru ana kallon banna tana tafiya da sunan addini nan nan annabi ya tura mutum ya je ya anso zakka ya dawo da zakan ya ce haza lakum wa hazi hadiyatun uhudiyali wannan kyauta naku ne wannan kuma kyauta ne yace dan me baka zauna gidan uwarka da ubanka an kawo maka ba annabi ya hau kan minbari ya bar shi ya bar shi ah okay to dama mu waɗannan da kuke cewa bari dama abokan satan ku ne abokan satan ku ne ko ku nifaka da cin amanan addini annabi ya bar wannan bai bar shi ba kai tsaye magana nan nan Abu Musa al-Ash'ari gwamnan Umar ne ya kawo tsaraban mai dadduma ga Umar Umar ya tink matan Umar ya tink yace ina ka samu eh ina ka samu dabino ka kawo Umar yace din mutanen Sham suna cin wannan sai an yi bincike amma su sun ce wai bincike ba addini bane ai ba bincike komai kawai ai shiru kawai din da ka ji wannan an shaida sata shi Allah madaukakin sarki da yace zai hisabi a lahira me kenan ya sunan wannan akwai wanda ba zai bincika ba fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin sai dai ku ga mu wadanda ba malamai ba san addini ba san ilimi ba san hujjoji ba yanzu Allah zai tambayi manzanni me zai masu rufa rufa ko bincike an gano wannan da yau wani irin waɗannan abun wai ai shukar a ce komai amma di sharrin duniyar nan fa sun yi ma al'umma sun yi ma kowa an zubar da jinin musulmi an zubar da mutuncinsu an la'anta dukiyar wasu an danne ma wasu haƙi da yawa wadda wannan a ja baki a yi shiru saboda ana kallon wasu yan iska ga su nan macuta wasu a kare mutuncinsu bayan sun kada mutuncin addini mu ba ka ɗabi'ar mu yake ba kuma ba yan cin hanci da rashawa ba ne kuma ina son gaya muku da na yadda ni da waɗanda muke wannan gwagwarmayan cewa ai wancan rashin gaskiyan da mu da ba ku ji labari ba fa ya kamata da ba ku ji labari ba da mun yadda ai saboda ai an kasa abin a faifai ku zo akwai kuɗi a wurin nan a ɗauki nauyinmu mu rayu hankalinmu kwance don ba za mu rayuwar banza kamar yadda malin ya mutu a haka ba haka fa ɗaya daga cikinsu ƙarar ya faɗa kuma Allah ka tsare ka tsaye da mu gabanka ka tambaye mu in bai faɗi ba so ba za su yi ba kun gano wannan saboda ya sadaukar to rayuwar banza ya yi kun gano wannan da kyau ku ya sadaukar da dukiyar shi mallakan shi wai sa ce ai shiru kuma da bannan nan ta tsaya ko kuma ana nufin tsaidata da mun yi shiru wasu wawaye suna ganin wai dan an sai wasu tsofaffin motoci an masa fenti wai an yi aiki in dan sayan 1414 ne yanzu nan sayan siya an baku kun wannan shirman ne ku zo an baku guda biyu kudin wannan da shirman ku turo account din ku zo muku transfer ku je ku siye su kun gano wannan shi yasa ha inci da za a sa a Facebook sai aka dauki gefe a dauki gaban mana sai aka dauki gefe aka tala bidiyo sai ka dauka luxurious ci kun gano wannan da kyau ku sai ka dauka luxurious ci saboda ha inci za ku ga sayan luxurious ai Allah dai ya tsawaita mana ranmu wannan ha inci har ina jama'a ba za mu zama sakar karo ba inda mun yi da wannan rashin gaskiya ko labari ba za ku jawo ba shiru za ku ji kamar malaya ci shiruwa shiru haka ci duk wulakanta iyalan shi da aka yi da iyayen shi da yan uwan shi da aminan shi wai duk wannan bai kai ga ya magana ba sai a ce a shiru duk wannan a bari kuma masu ɗannan nan fa ba su da niyyar su bari fa ba su da niyyar su gyara fa kawai haka ake ta tafiya ko muwa mu zo mu shiga karabkan a ci gaba tafiya don wannan rashin gaskiyan ba gara ku ce mu je mu ma ba mu kyallon wazifa ba mu san kawai dai mun yi ribas ne kun gano wannan in za ka yi ribas don me kana gaba kana ba jakin kenan Allah madaukakin sarki ya kiyaye mala ya ce wa yatina bi ayyi bid'a fi ayyi majalin min al majalat naqul za ga suna zuwa mana da bid'o'i suna zuwa mana da soye-soyen zuciya
ta kowane waje sai mu ce alaikum bisabilil mu'minin mu bi tafarkin magabatar jama'a kun ga inda muke samu matsala da su kenan abu tafarkin magabatar rana ita yau muka hadu da wani malamin sunna a bayan mota Alhaji Murtala sai ya waiga sai ya ga littafin nan wallahi kawai nan ya kalla sai ya ce azzari'a ce ko yace littafin da ya kamata a karantar da ahlus sunna kenan kitabul shari'a yayyabo sai Alhaji yake ce mai a wannan littafin ne aka ce in ba daina karanta shi ba za a yi bala'i yace ahlus sunna ne ke faɗa wannan magana kun gano wannan mamaki wannan malamin sunnan yayi wannan littafin shine abin da ya fara bayyanar da faɗan mu da su sun ce mu daina karantar da azzari'a kun gano wannan shine faɗan na ci yana ruruwa ƙasa sakamakon bambancin aqida da manufa da an sauka akan sabilul mu'minina mun ce a koma tafarkin yadda malam yayi a komi suka ce yana ci a ƙasa amma zari'a ita ta fara fashe wajen saboda akwai interbleague a cikin su ko malamin nan bai raga musu ba akwai khawarij muslim malamin nan bai raga musu ba akwai masu yawo tsakanin dariqa da shi'a wake wake malam bai raga musu ba duk waɗannan abubuwan ana zuwa ana bayyana aqidinsu kuma mu'amalansu na bayyana karara ana ji ana gani to wannan ya tono duk abin ya zakulo shi aka ji shi jama'a ba za mu bar wannan abun ba duk wanda yake tunanin abari ko yana bata mu kanshi lokaci wallahi yana yaudaran kanshi Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin shine malam yace za mu ci musu alaikum bisabilil mu'minina ku koma abi tafarkin magabata na kwarai wa man khalafaha faqad shaqqa Allah wa rasula duk wanda ya saba ma wannan to shine wanda ya bijire ma Allah da manzon Allah wattaba ghayra sabilil mu'minina kuma yabi wani tafarki ba na mu'minai ba wa sadaqa alayhi hadha alwa'id hakika wannan hukuma ya tabbata kan shi da ya ce wallahi ma tawalla abin da ya nemi jibinta ma kan shi Allah zai jibinta mashi ونسله جهنم وساد مسيره ba duniya abin da ya neme gafili ga mai doki yanzu yau shekara uku duk abin da waɗancan da suka sa sun zuciyar suka sa din su nemi duniya duniyar ta samu ga duniyar sun sata amma kuma ci ya gagara inda ka san dan tsako ga duniya ta samu amma wajen da za a tsaya a ci ake tsoro haka ne shine matsalar ga mutum kullun a firgici suna bin titi suna ganin jama'a suna musu kallon barayi an gano wannan da kyau suna musu kallon barayi an gane shine wani sakare ya zauna gaban wani malami wai ke cewa ni aka ba Buhari da Muslim kai ga ko kallon shi biyu ba ka ce malamin hadisi a lokaci daya kai ne aka ba Buhari da Muslim kana yin Tirmidhi ne da zaka ga kana Buhari da Muslim saboda wauta sana a cikin maganganunka ya ji kalmomin jahilci ya ji kalmomin wauta ya ji kalmomin rashin da'a wanda ya iya waɗannan littattafan yana irin wannan rashin mutuncin ne ya ga da jama'a ku nutsu ku san me kuke yi kamata ai ku je kawai a ba ku jali za ku yi ma harkan kasuwanci ku koma cin da shi kuka iya ku je ku yi amma ba wannan harkan ba wannan harkan tukuna ma bata fara kunna ku ba saboda ba a cin amanan Allah Allah ya bari Allah madaukin sarki ya kiyaye Mali yace fa Umar ibn Abdul Aziz yashiru wallahu a'lam ila hadhihi al-adilla bi kalamihi haza Umar ibn Abdul Aziz ya kasance yana ishara ga waɗannan abubuwan da muka ambata ga maganan al-akhd biha ittiba'ul likitabillahi ta'ala ruku da tafarki na magabata na kwarai to wannan bin al-Qur'ani ne wastikimalu li ta'ati Allah ta'ala kuma kokarin cika yi ma Allah biyayya ne mun gane wallahi la nastakmila ta'ata Allah wala nansura Allah illa bittiba'i sabilil mu'minin malici wallahi mu cika ma'aunin yin da'a ga Allah ko taimakon Allah da addinin shi wallahi sai ta hanyar bin tafarkin malaman farko wattiba'a sabilal khulafa'ir rashidin da kuma bin tafarkin khalifofi shiryayyu kun ga wannan shine kadai
tafarki da kuma alaman da zai tabbatar da cewa kai din nan kana kan turba na kware ne amma sabanin wannan ku wallahi ƙarya kake yi kun gane in dai baka ba tafarkin da suka ba wallahi ƙarya kake me yasa a yau ake sukan ƴan siyasan wannan lokacin kullun suna kokarin makalewa da jikin sardauna su samu daraja sai a ce ku kuna aikin sardauna ne da sun bi tafarkin sardauna kasan nan za ta yi haka ba za ta yi ba sun sauka ne gaba daya shi yasa duk wanda ya sauka akan tafarkin khulafa'u matsalan da zai samu kenan an gane su ma waɗannan sun sauka ne daga tafarkin tsarin da'awan na farko suka fada kwazabzaban da suka fada wai kuma wai su ba za su ce ba sun tuba ba sai dai kai da ka ce ba za ka bi wannan bannan ba wai ka hakura ka shigo a ci gaba da gargada da kai a kan yaya sai dai bannan ta tsaya kuma a dakatar da mabannatan sannan in ko ba ka ba ku ci naku mu ci namu a laifi ne lakum dinukum wali din amma ba fa mun bari bane ka kamata ku zo dole za a nemo Julius Baga a nemo Stalin a je a nemo duk wani kwararre wanda ya iya aiki a bashi aikin gyara wannan hanyar domin wannan gargadan ta tsaya ku gano wannan da kyau ko wannan kuma aikin kotuna ne Allah madaukin sarki ya sa mu dace ka gano ku san wannan wannan no going back kuma babu wani sassauci da zai akan wannan dan bannan dole a dina kuma ƙarshe na rantse muku da alkur'ani sai an hukunta wanda suka wannan bannan ai ka ci iya cinka kai banna iya bannanka akwai ranar kindilanci bima aslaftum fil ayyamil khaliya an gano wannan da kyau ko shi sa kowa ma ya rika yi na lissafi dan ka ce wai a bari ka je ka samu wani ai a ja layi daga nan to shi Allah ya ja ni wa kuka tura wajen Allah shi Allah ya ja waye an fahimta rashin kunya ya kai rashin kunya kullum sai a rika yawo da kasa din malam ya ce iyalai na ba su da gado mun san wannan maganar ku daina bata maka ku lokaci amma ina kaso su wanda ya ce kuma satan kudin wurin nan Allah ya isa ga wanda ya taba ɗaya kenan da ya ce iyalan shi ba za su yi gado ba ku iyalan shi ne ko kun gada da ya hana iyalan shi ya halatta muku ku koko musulunci ya bar ma dan an ce ka kula da kaza kuma an ce ka sace ne yanzu lokacin da aka ba shugabannin baya kulawa da kasan nan suka saci kudin kasan nan ai da sai a rabu da su suma a daina hantarar su a daina ce musu komi suma an ba su kula da amana ne tunda ba mallakan kowa bane haka ne baka kulawa da abu bai nuna an halatta maka yi kun gane kulawa ne kadai bai nuna an halatta maka yi sata ba ko kai ha'inci ko ka ci mutuncin mutane ko ka wulakanta waɗanda ya kamata a girmama su an gane wasu mai da addini wai duk wanda yake musu bambadanci wai shike addini duk wanda ya ce a tsaya ma gaskiya kowaye za su tozarta shi wannan iskanci har ina jama'a mun fahimci wannan da kyau ku nan nan wasu ka rubuto mana takarda wai mun cire ƴaƴan albani guda biyu daga makaranta wai karfa amanta waɗannan yaran ƴaƴan albani ne ce maganan banza sanda so kori Jamila da Sauda daga makarantan da shi Abdulwahid su ba ƴaƴan albani bane ba da gama lagazi suka je su gama karatun ba aka kore su mai laifin su wai sun yi aure wai aure ya zama laifi ko me yasa dan ba aure su bane fa kuma shi malam ne ce ba zai iya hada zuri'a da su ba ko bai gaya mana bane shi wanda ya sa hannun aka kore su ya fa je neman maɗe daga cikinsu aure wajen malam malam ya gaya masa haka amma saboda cin amana yau ba shi kuma da shi aka hada na ce su Jamila da Sauda da aka kore su su albani ba shi ya haife su ba a sai waɗannan ne dan ana neman an ga waɗannan za su taso su kare martaba malam bi iznillah da da'awar shi ake kokarin su ma alalata rayuwarsu duk wanda ya yunkuru a makewa ne a makewa ne ka gaya min cin yayan malam wa aka bari da mutunci da yana cin hayyacin shi da zai iya yin wani abu duk wanda ya yunkuru ya mai wannan kazafi a make shi gobe ai mai wannan sharri a make shi wancan a kore ta wannan abin da fa suke mazara'an shi kenan kun gano wannan da kyau ku abin da suke mazara'an shi kenan fa sai in saka ci ga waɗannan da Allah madaukin sarki ya kai su tudun sun tsira
maida su ana kasa su ba wanda ya isa mun gano wannan da kyau ku shi yasa nace duk wani mara kunya a gaya mashi in yana da magana niyye man zan ga mara kunyan da zai ina fatan mun gano wannan da kyau kila in lokacin tonan asiri yayi ai a tona mutum na zaune lafiya lau yaje aka bashi daraktar ruku a wata ma'aikata ita da tona mai asiri kila kun san maganar shikenan kaga yanzu kilo ya jawo me ya jawo bob ayyam shi fa sai suka rubuta abin da muka dade muna nema a kotu mun gane kuma suka kawo mana a rubuce da su a hannu kaga ne banza girman mahaukaci karamin ne wawa ya fi shi abin da lauyan mu ya dade yana nema a rubuce da shedan su sai gashi sun rubuto sun kawo mana shekarun jiyejiyen nan sai mai forwardin kawai nace masha Allah kaga Allah ku kaga Allah ku mun gano wannan da kyau ku da sun yi shiru yanda muka yi shiru muka rabu da su da shikenan ba matsala yaran nan fa haka kawai za su makara a kore su a ci an ba su hutun sati biyu yau ba san uban su ne yayi abun ba sai yanzu da ba daman da za a ƙara wulakanta su ko tozarta su babu wai yanzu ne aka san wai uban su ne yayi kaza Jamila da Sauda ba uban su ne yayi ba da Fatima da shi Abdulwahid ba uban su ne yayi ba ko ba uban su bane jama'a mun fahimci wannan da kyau ko ba uban su bane uban ka ne yayi jama'a ba ku san wahalan da bawan Allah nan yayi da mu ba wahala na abin da ya shafi rayuwar mu na ci da sha wahala na karantar da mu addini wahala da iyayen mu wahala da iyalan mu wahala da komi yayi a koma yau ana ma iyalan shi wannan abun kuma ku ce kai in yi magana in ja baki in yi shiru ya wannan ni ma butuli ne kenan an gano wannan iyalan shi da suke neman taimako kuma da dukiyar da ya kafa ya ce ayi addini hidima da ita ake cin mutuncin iyalan shi da iyayen shi kuma ku ce mu ja baki mai shiru wai wannan abun wai di ya wuce ba komi ranan kiyama haƙƙin waɗannan marayi mu gaya ma Allah me in ka yarda Allah jibgi a kanka to ka gaya mana amma ka rubuto ka sa hannu ka ce kai ka yarda duk abin da ya faru da haƙƙin waɗannan marayi da Qur'ani ya ce wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim kun gane ka zo ka ce ka yarda komai an bari dole za mu fada koda ba mu hana da hannu ba Allah ya shaida mun yi adawa da abun ba hannun mu a ciki an gane ba hannun mu to malam ba ka gudun in aka daidaita kuma ya zaman tu in an sa waɗannan ka zo sun aji kunya a ba matsala saboda su ma sun yi laifin in aka daidaita kaga su ma sai su ji kunyan laifin da suka yi mu kuma wannan maganda ma ba za mu ji kunyanta ba ko an daidaita ma sai mu rika yinta dan a rika tunawa kun gano wannan da kyau ku sai an ci ga wannan maganar ba zan daina ba sai ana tsakiyan kadu zan ce da an yi kaza sai mu faɗi falalan tuban kun gano wannan kada wani ya tunanin wai wa koran da za a daina wannan maganar ne ko an tuba sai an yayi kun gano wannan kar ku manta mu ne fa tarbiyyar albani ne shekara 30 ne karatu a gaban shi kar ka dauka wai wani abu ne wai wanda ina jin kunyan yin wannan maganganun kuma a gaban kowa ma zan yi an gane a gaban kowa ma zai kawai ku dauka wayannan an tara dalibai na musamman a aji ne kawai nake wata za ku ji nayi durum a loudspeaker duk duniya kowa ma ya ci so da ha'incin har yau shekara biya ki tsayawa har yau ha'incin na nan yana tafiya yanzu a biya mu Abdulwahid kudi ya wayek a makarantar uban shi ne bai gina makarantar da ake samun sama da miliyan 50 a dutta an kasa biyan mai 10,000 yaje jarabawa nan madalla fa kun san makantan madalla ko makantan waye sun ya lallaba ya kokuta ya sa kanshi dan albani ya rasa yanda zai yi an mai sharri an kore shi gadan da aka ce an raba an bashi aka ce an kwaci dan albani duk wannan kuma wai shikenan an ci bulus na rantsi da alkur'ani wanda yake tsammanin ya ci bulus ya yaudari kanshi
wallahi ko mutuwa kai karancin abin da zamu ji mi maka shine mu tsaya kabarinka mu ce Allah ya tsine maka albarka ba addu'a ba Allah ya tsine maka albarka Allah madaukin sarki yake ko ku dauka kuma wannan maganan wai zai tsaya magana ne a bai tsaya magana ba muna da muna aiki kuma aikin shine mun je kotu kuma sai an gama kotun za ku ji abin da zai biyo ba Allah kowa sai an hukunta shi kowa ba wai magana jalayi wanda aka hukunta su a baya akan laifin ƙarya yanzu al-Amin da aka sassare shi laifi me yi a wani kota gano laifin shi waye mai hukunci a ga mai laifin shi Hamza da aka sassare shi aka nemi a maida shi makahu laifin me yi Ibrahim namu nan fa da takobi aka bi shi yana goye da matan shi yar albani za a kashe shi da kyar ya sha da kyar wannan khawarijin cin zaman bare shi gaba ita matan ogan ta sha wannan wani department ne yana gaba sai an je zan bude shi ƴaƴan shi fa in banda a ce ƴan kwanakin nan ba wanda zai taka ya je gidan nan face yana ɗarɗar bai za a iya mashi so da an ce in aka bar waɗannan yaran yanda malam yake intelligent ɗin nan suka taso suka yi ilimi suka natsu to ba za su kwace makarantar nan a hannunmu kun gano wannan to mu kuma yanzu da ƴaƴanmu ya zami ka ji ƴaƴan matsiyata ku dama ba ku a tanin Allah zai muku arziki sai a dukiyar musulunci wayaya za mu yi yanzu shine yanzu kowa ke kokarin ta jikin na malam ya rusa ta malam ya gina nashi shine fa abin da suke yi yasa a duniya ba su da matsala irin mai shago ko da za a ce sambo inda za a ce mai sha sai an ce sambo ci to hankali na ya kwanta za su dauka mai shago na magunguni to kada saboda mun gada wannan da kyau ko kin tsufa ko kin mutu kin fi Allah sarki jama'a da na yarda da rashin gaskiya ni da wanda muke wannan gwagwarmayar duk da baku ji wannan labarin ba sauran ma za a kasa kowa ya ɗiba nashi mu mun ce a'a dukiyar haramun ne fensir ma ne ce duk wanda ya ɗauka sai sun yi sabi da shi a lahira kuma yana lahiran nan ko bai dawo ya ce ya yafe ba kai dan boko kai jahili ne jahili tun daga sama har ƙasa ka je malamai su gaya ma gaskiya wannan rashin kunyan da kake yi zaka sha mamaki zaka sha mamaki a kanta dan za mu haɗu da kai a gaban kotu kafin a je gaban Allah an gano wannan da kyau ko wallahi sai an kara da a ce sun tsaya matsayin da aka aje su sun bar da awon ba su karya ta ba ko wallahi da wannan maganda ba za ku ji ba sai mu bar su da dukiya dan dama mu mun san tun da aka haife su suka taso ya za samu kuɗi ba sana'an da ba su yi ba dan su nemi kuɗi ba ta kuɗi kadai suke nema kuma sai ga kuɗin kuma ba mai magana za su bari to a sun bar da awon ba su rusa ta ba to da za mu musu shiru mu kyale su amma mu zafin shine da'awan ta kai ƙasa da malamai suna bibiyan ku zo mu ɗora ku a kan hanya suka yi ta zagin su sun ɗauka su ma kuɗin za su ci da sai ƙali su yanzu kuma sun koma suna bibiya mun kawo ziyaran sada zumunta ne ok da ba zumuntan dama duk ku gama wannan ziyarce-ziyarcen kuna tsugurawa za a gaya muku ina wane lokacin za ku ji ranku ya ɓaci ina sarkin yaƙin yake kun baro kan jirgin a gida ina ba da mun gano wannan da kyau sai kun zo kun taho da shi yau shekara na biyu ko ihin ban ci a wurin ba ko ba zan ce ba sai ban daina wannan ɓannar amma wannan limamu maka da ya zo nan wajen yi mana wa'azi a nan da ya je sai da aka ce mai shagu ma nin yake katin cakun cunna gaskiya ne ko ƙarya ne
nan nan kuna tsaye fa yana zauna anan yace malam Musa zan ba mai shago lamban waya na kun gane wannan na ansa a gaban ku akan ci tunda malam Musa yana ta ba matsala amma da aka je can wajen an san lamba zige ta yi za mu kira ka to yi muku meni eh inda gaske muke tunda shi malam Musa yana da lamban shi kuma suna magana suna yaukilci musulunci ko none tuje kowa ma yayi babu da kan garo kenan wane magana wane magana wane magana muna tsari kenan kowa ya kosa me zai samu a dawo musulunci me zan zama hubbu dhuhur haka mala abdul wahhab yace imamu ahlus sunna wal jamaa yace wai me ke jamin daliban ahlus sunna ne hubbu dhuhur hubbu shuhura at-taqaddum shine ce ba san yanda aka gina abu ba sai zo kuma su kokoro su rusa shi ba san yanda aka yi ba ba san wahalan da aka sha ba yasa mutane sun suke yi wai harkan da awo mu wai in sakar musu a'a zo kai hidima kai aiki kuma mu ga ikhlasin ka a bayyana a fili kwanu kana kunce daga gefe ai ma hidima a wannan harkan a gaskiya bane ai na yi kokari ne kaza to ka kai ni kokari ne ni eh ni wanda zai man gori mai shiru ba wanda zai man gori mai shiru ba shi kai do me I do you kana yi kawai tambaye ka dan ya ce kai kokari kai hidima kai kai kaza ka kai ni ni e ka kai ni ba kai na wato prompt ne baki Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin jama'a na hada muku waɗannan abubuwan da abin da yake faruwa da waƙe unani don kowa ya shiga cikin tetayen shi don mu ma mun kama hanya in Allah ya yarda na abin da malam yayi mu ma muna sa ran mu yi kun gane wannan amma mu namu yana da ka'idojin da za mu ɗaure shi bi iznillah duk masu nufin masu irin wancan rashin gaskiya ba za su iya ba Allah ba za su iya ba insha Allah kuma shi yasa na ɗauki wannan a cassette yanda idan lokaci ya yi wasu ka nemi su rashin gaskiya za a ce da shi ma malam ya ce ai kai ga abin da aka yi mawani an gano wannan kuma shi malam ya yi kokarin ya kau da hannun iyalen shi a ciki don kada saka baki ya yi yawa an gano wannan ba fa dan bai san dangin shi ko iyalen shi ba ne su kuma dabbobin can sun kasa ganewa su kuma suna son nasu dangogin da iyalan saboda sun shigo da su ciki suna amfana amma shi nashi kuma an kore ka ji dabbanci to ni ba zan kore nawa ba ni ba zan kore ba na san me nake yi ba zan taɓa kore nawa ba domin Sa'ad ya ba da kyautan kuɗi ga addini annabi ya ce a wa an tazara warathataka agniya khairun an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nas duk wanda ya dauka wai ya bar waɗanda za su na waɗannan hadisan ko a tuna musu su yi abin da ya kamata nan nan ba zai da yaro ya gaji ya kira shi wancan dan bokon ya ce wai mu ba ka uban mu yake mana ba wai dan nama dai ba za a sa mana a girkin abinci ba amma nan fa wani mara kunya zuwa yi muna ba ta shayi da burodi ba a ci a gidansu to ya zo ya gani yanzu raba-raba dole ya sa lasifika ya ce ina kai mai iyalan albani da shayi da burodi sai mu ce da kudin ubanka koko ai tambaya ne a lasifika kake faɗin wannan ti da burodi ko nan ka ba da 50 za a haɗa maka subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum